Kai, yau ina so a fatin da za a je a yi gobe nan na fi so in je an rantsar da ni an ɗaga ni akan mimbari an ce ni na zo na ɗaya a gasar wanka wallahi. Kai, kutume lesi. Na rantse da Allah idan dai ni zan zo na ɗaya a gasar da za a yi na wankan nan wallahi tallahi ni kan na san suna na ya ɗaukaka wallahi. Ina ga wancan shekarar na zo na 89 ne ko 88 ne. Amma bana akwai aboki nan da zan je bani aron kaya. Kuma na san wallahi bai zai ban kunya ba. Tashi zan yi in je in same shi ya bani aron kaya. Dan na ga rana akwai wasu kayan da ya sa baki riga ne da farin wando ne. Su zan je in karba kuma akwai wasu fararen takalmi. Jahilai iya takalmin nan ma wallahi tallahi in na je club in nan in na je wurin nan da shi kawai ya kai in cinye gasan nan. Allah. Ai tashi zai shi da wantun ta ainihi wanka baya karbansa ne ba wai kayan basu da kyau bane kowa ya riga da ya sani wallahi ban ci na zama ba tashi zan yi yanzu na in je in same shi wa'innan fararen takalman sun gama ɗebe min hankali wallahi su kaɗai ma kawai in na sa ya kai in cinye gasa a wurin na wallahi ga wata babbar riga kai maganan ma ba ta yi tashi zan yi in je wallahi ga babbar riga ga faran wando ina ga magayi ka yawwa assalamu alaikum rikoda Allah magajiya ina kwana ba fita da zaka gaisa za ka gaishe ni ba ai rikoda da a ce ka san irin soyayyar da nake ma a cikin zuciya na dan na ma wannan girmamawa wallahi ba komai bane wallahi ai shekaran jiya kai auren ban haifi da zaka gaishe ni ba tukuna ban haifi da zaka gaishe ni ba tukuna a'a rikoda na zo wurin ka ne rikoda aron kaya nake so ka ban ina wannan katuwar rigan ka bakan nan da farar wandon nan da faran takalmi yau ina ka san gobe ne gasar mu na duk shekara gobe ta zagayo ai ina so daga an je wurin gasar nan a babu ina so in fito a na daya me kace ina so in fito a na daya ka san wancan shekaran a na 89 na fito amma banan nan ina so in fito a na daya wallahi ga duk yadda na wuce daga ina sa kayan nan na wuce kowane layi in ga kawai ana magana na wallahi za a yi magana ka amma ka san me ke faruwa kuwa a'a wallahi kayan nan ba nawa bane kai ma ka sani kayan nan ba nawa bane an ban wanki da guga ne kana nufin dai ba za ka ban gaskiya yau na ci sa'a rikoda wallahi rikoda in ya kawo min a'a rikoda ina jin daɗin ka wallahi shi yasa duk faɗin garin na wallahi bani da aboki irin ka ai in ka bada ko za mu ci wallahi ya dauko in ka bada Allah dukan mu za mu ci gurba kai ma yanzu wucewa zan ka gan sanan gurin Allah oh no na rade daga mu har kai ba tsallan kwado ba Allah fulusun din da ba kirkira ba za mu shiga ka san da haka sai ka ce soja ne ya baka wanki ai ya yi karfin soja ma shi wannan ko dai an zaɗe shi da kawai ka kawo misalin gari 12 ya ga mun insha Allah ba zan ci amana ba mu ba za mu ga a ci amana ba ma mu kyale belle ta na a ce mu da kanmu mu ci ai ba zai yi ba ai yadda ka min alkawari ka ban kayan na rikoda na ma alkawari zan maido masu kamar yadda na ma bayani insha Allah je ka din na gode rikoda abokina just call me daddy if you like the way I put it on your body. Jama'a assalamu alaikum. Abun da nake so da ku anan shine kun san yau da daddare yau ne za a yi gasan mu na duk shekara. Wancan shekaran da ya wuce kowa riga da ya sani na zo na 89. Ko ba haka aka yi ba? Yawwa. To yanzu abun da nake so da ku anan shine dan girman annabi ina so ku bani goyon baya 100%. 100% yadda kun taba gani na da waɗannan kaya? Duk garin nan ba mai sa irin waɗannan kayan. Ko ba haka ba? To, wannan kayan takalmin nan ma kawai na saye shi naira 15,000. Wandon nan shi kuma ya kai 9,000. Barbatu rigan ma ya kai 25,000. To yau dai za ta fashe. Abinda muke dakonsa duk shekara to yanzu kan ta zagayo. Zan muku wani alkawari. In dai na zo na ɗaya a gasan wankan da za a yi nan,
wallahi tallahi kowa zan saya masa biskit kwa daya. Ku dakata wannan alfarma ne irin nawa. Wallahi dan in hada in ba ku biyar gwara sai a muku biskit. Wallahi gwara sai a muku biskit. Ku dakata. In kuma na ƙara zuwa na 89 ba fata ba, kowa sai ta haɗo min naira 10 a cikin ku. In ga ko zai kai kuɗin takalmin na rage asara. Ni da a ce za ku bani shugabancin kasar na wallahi kowa sai na sai tashi. Wallahi da za ku bani shugabancin kasar na wallahi kowa sai na sai tashi. Haɗina wallahi dubu na cika. Ya kamar me kayan nan ne da rikoda. Ba komai. Wallahi shi ne. Sannun ku gaba gida. Sannun mu kun ji? Yawa sannu. Wannan alkawari na ɗauka muku insha Allah. Yanzu zan tafi gida. La ilaha illallah. Menene zaka yi haka? La ilaha illallah. Rikoda. La ilaha illallah.